To da wannan lokaci wanda ake buɗe wannan sabon project ɗin gashi nan za ka ga ba wahala ne shi ba. Email ɗinka za ka sa a nan, sai kuma ka zaɓi username, sai ka sa password, sai ka ƙara maimaita password. Ga invitation code nan su game over za ka ga yayi tick. In baka sa ba zai ma tick ba, sannan email ma in ka sa zai ma tick. Shi ne kawai abin da za ka yi. Zan gwada mana yanzu, zan sa ku gani a taƙaice. Yau kuma yanzu kamar wannan gashin na gama, na sa mai username, na ƙirƙiri password, na ƙirƙiri suna, kun gani, sannan kuma na sa email. To sai ka ga yayi good. Username sai sun karɓa. In wani ya sa za a ce ma bai ba zai yi good ba. Dole sai yayi good. Sannan ka gama za ka zo nan gurin za ka taɓa shi. Dan nan gurin. Kun gani gashi nan za ku na taɓa. Kun ga yayi good shi ma. To in kana so application ɗin ya zama APK ne ka sauke za ka taɓa nan. In kuma ba ka so, ga cancel nan a ƙasa za ka cancel. A ƙasa gashi nan. Dan kaɗan sai ka taɓa cancel. To amma zan ɗauko app ɗin. Gashi nan ka zo za ka ɗauko za su nuna ma install, sai ka install ɗin shi ta nan gurin. Kawai ka taɓa shi kenan zai tafi zai zauna a kan wayarka. Sannan kuma sai ka zo ka gama sa komai naka sai ka taɓa nan. Shi ne create account. Ni to kuma. Gashi nan za ka taɓa. Shi ne create account. Kana taɓa shi kenan. Ka yi creating ɗin account ɗinka, zai nuna ma kai saving ɗin wannan. Ka ga dama sai kai save, in ba ga dama ba za ka iya barinsa sai ka danna login sai ka zauna. Ka sa email ɗin ka sa, sannan password ɗin da ka yi amfani da shi a nan gurin bayan ka sa email. Wannan shi ne abin da za ka yi. To in kai zai nuna ma gashi nan ka yi login, ka fara mining, start mining, sai ka taɓa nan gurin. Bakiyan nan. Gashi nan kun ga na taɓa. Sai 24 hours. Sannan za ka zo kullum ka taɓa nan. Kullum za ka taɓa nan gurin. Nan kullum sai ka taɓa shi za su baka kuɗi. In ka taɓa za ka ya fara counting a nan gurin. Nan ya tafi. Sannan ga su nan 7 days. Kun gani sun riga sun ban guda ɗaya. Shi kenan. Na riga na gama da wannan. Sannan kuma akwai information ina ga ake cikewa. Za ka zo cikin setting, ka tafi setting ɗinka direct. Sai ka zo nan personal. Kun gani? Sai ka zo ka sa sunanka da za ka yi KYC. First name, last name, email, da username da ka yi amfani da shi. To anan kuma sai ka zo ka sa sunanka. In biyu kake amfani da shi ka sa ID card, in uku ne ka sa. Sai ƙasarka sai ka taɓa ɗan nan gurin. Gashi nan ka taɓa nan za su fito ma da ƙasa. Sai ka zo bayan ka gama sai ka danna save. Shi kenan ka sa information ɗinka. Wannan shi ne a ɗan taƙaice. Akwai verify na email da phone number amma ba a zo ba. Wannan shi ne dai abin da mutum zai. Sannan kuma akwai wallet da za ka yi creating. In ka zo creating ɗin wallet, akwai key da suke bayarwa wanda sai kai saving ɗin shi. Ka gani? Za su ce ga username ɗinka. Za ka sa account password. Sannan za ka sa pin guda 4. Pin guda 4. In ka sa pin guda 4 shi kenan. Password ɗin da ka buɗe abin da shi za ka sa ana. Sai kuma ka zo ka sa pin guda 4. To kana yin gaba za su baka passphrase wanda dole sai kai copy ɗin shi. Ka yi screenshot ka rubuta, an kamanta kuma ka manta wallet ɗinka ne kuma ba za ka iya da shi ba. Shi ne abin da nake faɗa. Da haka kai ƙoƙari ka buɗe, sannan kuma ka zo ka kalli bidiyo ka tsaya ka nutsu. Kana wuce nan gurin akwai fast key da za a bayar. Ka ga nan gurin? Nan shi ne key ɗinka. Ka tabbatar ka yi copy ɗin shi. Ka tabbatar ka yi copy ɗin shi. In ka taɓa nan gurin shi ne zai copy. Bayan ka yi screenshot ka yi copy ɗin shi, wani zai ce zai rubuta. In ka rubuta ba daidai ba kalma ɗaya ka rasa har abada. Sannan ka gama sai ka danna save. Shi kenan ka buɗe wallet ɗinka. Kun gani ga wallet nan. Za ka iya sending, za ka yi receiving, za ka yi swap, za ka yi sell, za a yi staking a kai. Wannan shi ne yadda wallet ɗin su take. Da haka mu ƙoƙari mu fara da mu ƙoƙari mu tara. Wannan shi ne a taƙaice yadda ake wannan sabon project ɗin. Duk abubuwan da za a yi da kuma shawarar da zan nuna daga baya insha Allah sun fara. Allah ya ba mu sa'a.